Akan taɓa nono inda fura, akan taɓa gindin ludayi, kekke gudin dudadu. A'a, akan taɓa nono inda fura, akan taɓa gindin ludayi, kekke gindin ludayi, gindin ludayi. Ruwa malam, kai gidan daɗi, Guy, as I dey like this, if I no sweet, wetin I get? Ka manta cewa ni fa malamar su ce, malamar mata, the one and only Alpha Charles Borno. Idan ban yi ruwa ba, wa za ta yi ruwa? Ni'iman nan tamu ce. Ki yi jagab, ki ji ki jagab, ki ji ki jagab, ki ƙara zaƙi, ki yi daɗi, gidan daɗi malam. Me kake faɗa? Ka yi magana so biyu ne. What are you trying to say? Bros, be calming down. I'm too sweet. Very sweet. So sweet. Ina ‘yan buro uban mazan nan kwaratan banza kwaratan wofi. Turo mu hotunan tsiraicinki. Turo mun hotunan da zai sa in yi releasing. Turo mun abin da zai tada min sha'awa in gani. Da Allah ɗauki bidiyon durin ki tura mai ‘yan buro uba gindi kake so ka kalla? Idan kana son ka kalli gindi ba gindi a gidanku? Ba mace ta haife ka ba? Shegu kawai tsinannu ko kuma mata jakai ne. Ku dinga yin abu kamar waɗanda ba ku da wayo. Bini kin je kin ɗauki hoton gindinki kin tura ma gayi saboda me akan nawa? Gobe ya biya tona miki asiri. Ko mijinki ne ban ga dalilin da zai sa mijinki na aure ya ce ki ɗauki hotunan tsiraicinki ko kuma ku yi video call da shi tsirara ba. Akan nawa za ka bani? In ɗauki hotunan da wama zan yi da kai. Ai rayuwa ba zan iya rayuwa ba kai ba, dole in joni maka. Tunda tare aka haife mu a rami ɗaya aka binne cibiyan mu ko dole in tura maka hoto. Akan wani kuɗi. Wata kuɗi ma shegiya. Idan kika rufe ido kika nemi sana'a kika fara business ɗinki, kuɗin namiji ba lalle ya dame ki ba. Tura mu hoto bini. Ta kan 30,000 kin tura kuɗin bidiyon tsiraicinki. Gobe kun ɓata ba kwa tare ko kun rabu. Shi kenan ya cire. Ki zo kina kuka. Ki kuka akan me? Ki bi shi duk inda za ki bi shi, ku je ku yi duk abin da za ku yi, ba uban da ya hana ki. Amma uban me zai sa ku dinga ɗaukar hotunan tsiraicinku da bidiyoyi kuna tura maza na ‘yan bura uba suna tura mana? Saboda me? Akan me? Idan ke baki da wayo jahila ce, wannan zagin duk ba akan ki zai kare ba. Za a zage ki, a zagi iyayenki, a zagi ma. Ku kama kanku. Idan ke mace ne kina shirin yi iskanci, ki je ki duk iskancin da ke bukatan yi, amma wannan hoto da bidiyon ku yi wayo mana. Guda nawa suka faru? Ba wayon, ba tunanin duka. Ta kan kuɗi shegiya sai ta rufe muku ido, ku dinga tura musu bidiyoyi da hotuna. ‘Yan bura uban su dinga sakewa duk lokacin da suka ga dama. Duk ɗan bura uban da ya tambi hotunan tsiraici na tambayarsa nake idan uwarsa ba ta da rai, in uwarsa ta mutu ya je ya danna kannansa mana. Ta dalilin me? Soyayya ƙarya ce, ku dinga yaudaran ‘ya'yan mutane, kuna son su, kuna ƙaunar su. ‘Yan bura uba ku dinga sa su, kuna musu wayo, suna muku bidiyoyi, suna tura muku, daga baya ku zo ku dinga tura ma duniya, kuna nuna wa mutane. Allah Ubangiji ya tsine muku. Duk wanda yake da nufin haka Allah ya tsine masa. Jahilan banza, jahilan wofi.